shin shayarwa zan yi ne ko formula zan bada ko kuma in haɗa duka biyu kawai in dinga ba wa jariri na. Ai abu mafi mahimmanci shine kawai yaron ya samu cikin shi ya ƙoshi kuma ya zanto yaro mai ƙwari. Kin gaskiya Hajiya, method na shayarwa ya dangana ne da yanayin rayuwanki da kuma lokaci da kike da shi da kuma lafiyar kwakwalwanki, domin dukansu ba abu ne mai sauki ba, amma idan kika yi la'akari da hanyoyin da zaki bi ki zaɓa wani method ne ya dace da ke da jaririnki, to za ki ji daɗin wannan shayarwa. Yawancin sabbin iyaye especially masu jego suna cikin wannan ruɗani, ruwan nono bai zo ba, ban san ya zan yi, ko kuma asali daman yanayin ki ba mai ruwan nono sosai ba ko wani abu makamancin haka, ko yanayin tsarin aikin ki ba zai bar ki shayar da shi ba, an kina jin kunya kan mutane su ce ai waɗannan yan gayu ne ba sa shayarwa, su sai dai a bada madara ko wani abu makamancin haka. So ku kasance tare da ni a wannan bidiyo inda zan taimaka miki wajen zaɓen wani method ne ya kamata ki. Amma kafin mu yi magana akan zaɓen method dukan mu mun yarda da cewa shi shayarwa especially cikin wata 6 na fari ana so a shayar da yaro ne zallan zakwaran ruwan nono ba tare da an ba shi ruwa ko wani abu ba, face illa magani ne kadai aka yarda a bada. To idan kin yarda da wannan to muna tare da ke, domin wannan farin ruwan nono yana da matukar muhimmanci kuma zai ji tamini na yanayin lafiyar yaron ki, girman yaron ki da kuma kare yaron ki daga cututtuka. Method na fari shine shayarwa. Yes, method na shayarwa ga uwaye ne da waɗanda suna da isasshen ruwan nono wanda za su iya shayar da yaro, an ga iyayen da yawanci suna gida kina kusa da bebin ki zaki iya shayar da shi akai-akai, sai kuma ga iyayen da za su iya jajircewa wajen shayarwa, irin matsalolin shayarwa, matsalar ruwan nono ko irin breast engorgement da dai matsaloli da zai iya tasowa. An zaki iya ki kalubalance waɗannan matsalolin gaba ɗaya a gas method ɗin naki ne. A wannan method ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Muhimmancin wannan method ɗin shine kun san ruwan nono shine the ideal abinci da jariri ya kamata a ce yana sha. To idan har baki bashi abinci da idan kina so ki wa yaron ki gata, to ya kamata a ce kin bashi ruwan nono ne, kin zaɓi ruwan nono na shayarwa, sai kuma zai ƙara wa yaron ki lafiya da kuzari, zai sa yaron ki ya girma yadda ake buƙata da dai sauransu. Amma wai akwai wasu lokutan da yanayi ko kuma rashin lafiya zai sa ki ko kuma ya tilasta ki akan cewa sai fa ana buƙatan ki ba da madara ko wani abu makamancin haka. Hakan ba yana nufin cewa ke kaskantacciya ko kuma kin yi felin wajen ba wa yaron ki abin da ya kamata ba. Akwai wasu yanayi da yake kama da zai tilasta uwa sai dai ta ba da baby formula ba tare da ta shayar ba. To idan kina ɗaya daga cikin waɗannan, kin ga zaki iya ba da baby formula. Baby formula kuma shi method ne da ake dama madara na kanti a ba wa yaro. An madara na kantin fa akwai madara ta musamman na jarirai, ba kowane kalan madara ake ɗauka ake ba jariri ba, domin mun sha gani wasu su ba da cowbell, pig da dai sauransu. Ba irin wani madara na jarirai daban yake da na manyan mutane, kun gane ba, daban yake. To kada a ɗauki madaran manyan mutane a ba na jariri, ba zai mishi amfani ba. To shi kuma ga iyaye ne waɗanda suna da karancin ruwan nono, ko iyayen da suna kan magani wanda zai hana ruwan nono, ko iyayen da ba su da lafiya, ko wanda mamar shi ta rasu, ba wani method sai an ba da baby formula, ko kuma ga iyayen da suna irin yanayin tsarin aikin su, kusan akwai 'yan banki ko wani irin aikin gwamnati da wadda a takure baki da isasshen lokaci ko kuma wajen zaman da zaki shayar da jaririn ki, to wannan zaki iya shayar da yaron ki a formula feeding, ko kuma kina neman taimako wajen shayarwa. Wani zaki kalla ko tana da lafiya ma amma tana buƙatar wani ya taimaka mata wajen shayarwa, to zaki iya amfani da baby formula kuma ki yi shi yadda ya kamata ba tare da kuma kin sha abin nan ba. Amma fa kusan kowane method na shayarwa da nashi challenges. Yau dai ba challenges muka zama faɗa ba, domin nan wajen mun zo ne ba ma jojin na uwa akan method ɗin da kin zaɓa. Kowane method kin zaɓa daidai ne, amma kuma na san ba ki zaɓi abin da zai cutar da yaron ki ba.
So sai methods na gaba shine mix, kaman ki ba yaron ki madara da kuma shayarwa. Wannan method din yawanci mutane suna yi, especially a yanzu zamaninmu na yanzu, mata masu aiki yawanci suna yi. Take kala idan sun tafi aiki za ba yaro madara, idan sun dawo gida kuma su ci gaba da shayarwa. To shi wannan method ma bayi da illa sosai, ba wai za mu ce bai da illa ba. Shi wannan method ma ga mata masu aiki ko kuma waɗanda suna da ƙarancin lokaci kuma suna so su yi shayarwa. To in suna so su yi shayarwa za su iya haɗawa duka biyu suna badawa, amma kuma kusan akwai challenges nashi da dai sauransu. To idan har kowane method ɗin da kin zaɓa ki tabbatar kin koya yadda ake yin shi da kuma ƙalubale da zaki fuskanta da kuma yadda zaki magance kowane ƙalubale. To a nan zan taimaka miki wajen zaɓen method ɗin da kike buƙata. Idan yanzu a ce misali babu wanda yake kallon ki, daga ke sai ke, wani feeding method ne zaki zaɓa? Shin shayarwa zaki zaɓa ko zaki bada madara ko kuma zaki haɗa duka biyu? Duk ansa da ya zo miki a fari, to wannan shine best method naki, domin na san duk wani abu da zaki ne shi ne based on yanayin aikinki da kuma tsarin rayuwanki. Yanzu kamar ni misali, kun ga ne ma'aikaciyar jinya ta, amma ni na fi so in shayar da jariri. To kuma kin san ana bada maternity leave da sauransu, zan iya zaben method in shayarwa in yi, amma in na fara fita aiki fa dole akwai lokacin da ba zan iya samu in matsa nono ko wani abu makamancin haka ba da zan iya ba yaro na baby formula. To hakan ya sa na zama ba wata gari ba ko wani abu makamancin haka. Ba haka ba, abu mafi muhimmanci ba a tabbatar yaro ya sha ya ƙoshi, ba wai yadda aka yi aka shayar da shi ba. Yadda aka yi aka shayar da shi yana da matuƙar muhimmanci, amma wanda ya fi muhimmanci shine yaron nan a tabbatar ya ƙoshi ba a cikin yunwa yake ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi mana liking, sannan ku share da sauran al'umma, sai kuma ku kasance da mu a bidiyon mu na gaba. Ku aje mana a comment section wani feeding method yanzu haka kike yi. Shin kina shayarwa zalla ne, ko kuma kina ba wa bebin ki formula ne, ko kuma kina yin mix feeding, combo feeding wato duk